ka bani kiɗa mahauniya mai tafiya tsoron Allah mai ki mai hangen nasa alfadari da ƙashin arziki ka ga yaro da kuɗi abokin tafiyan manya gidan biki sai da ado duniya sai da kuɗi lahira sai da hali kai kake bi a biya kai kuma idan aka bi ka sai kiyama Allah kai bani kiɗa nawa mutuma durin wa ka ga magajin baba Haruna mu je gida mu gaida iyaye. Ka bani kiɗa wakili kuma durin wa kai bani kiɗa nawa. Domin su iyaye akwai su da alfarma ne. A garin na ji kirarin kaɗan babban bura uban nan kai. Kayan na biya maka sayan hallaka kai na shagari. Ni in kana so ka gabatar raina. Ka samu ɗaki mai AC dan babban bura uban nan kai. Ka samu ɗaki mai fanka wanda ba za ta sa lumura ba. Ka samu kujera mai laushi. Ka zauna da ni dan babban bura uban nan kai. In kana so ka gabatar raina. A samu gashashiyar kaza guda ɗaya kyafaffiya ɗan bura uban nan kai. Ɗaya soyayya ɗan durin wannan kai. Ɗaya bangarariya gashashiya mai kyau ɗan babban bura uban nan kai. A kawo mun biju biyu mai sanyi ɗan durin wa. Lakatera biyu. Five alive guda uku. A samu faro komowa mai sanyi ɗan babban bura uban nan kai. A samu gasashen kaza. Ɗaya bangarariya. Ɗaya soyayya. Ɗaya gashashiya. Ɗaya tafasasshiya, ɗaya ma a kawo mai rai kiwo saboda gaba ɗan babban bura uban nan kai. Ku samu kwaɗo katuwa, ku sa gaba da baya, ni kuma a cikin in sa sakata ɗan duruwa ko an janna ihu ni na san daɗin da nake ji ɗan babban bura uban nan kai. A wannan ci yanzu, in ci an jima, in rage gobe da safe in ƙarisa ɗan babban karbantan butan bura uban nan kai.